Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Ga mai neman ƙarin bayani sai tuntube mu ta namba kamar haka 090 25 29 87 81. Ba ni tamburan nan ni zan gaida mai gidan nan. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. Na gode da kaji tambura sai sarki algai da shi akewa kaje maza. Idan wala ya hullo rana da yorishewa kaje maza. Garkuwar mutanen Ilori kai har asa na gode kaje maza. Alhaji Abubakar Simo Kariki ne haka dodan kaje maza. Maza jiran maza baban mu kujini ya fata tike nan. Ashe kaji tambari sai sarki rubutu a barwa ko wanda za a kyaru labari wanda manya ne baba ke ta lafiya sarka hausawa na birin fara sarka hausawa na birin kada ko baba kaje maza. Ko zan sha Allah sarki gwani gagara koyo kaje maza. Kada tsare mu da makiyan da suke so su samu wayo kaje maza. Kada dubu salati gun manzora gagara koyo kaje maza. Amma fadi da baban Fatima Allah tsare mu wayo. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. To ja mu je dai sarki yau jinjina nake ma kaje maza. Ƙaryar maki gani Allah ya yarje dan ya tsaya ma kaje maza. Na tabbata da Alhaji Allah shine yake iya ma kaje maza. Ko maki gani dai ka mutu Allah yake taya mai kaje maza. Alhaji Abubakar sarki dan sarakai farin ganin nan. Abun mu talakawa ai ya zama tofarin waɗannan. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. Uban mu maganin kukan mu sarki uban sarakan Kwara in mun nuko shi ke babu. Sarki uban sarakan Kwara kai har Saudiya yana iya kai mu. Sarki uban sarakan Kwara yan amshi kar kusa na ji kunya. Sarki uban sarakan Kwara kai gwanin mu ya riga ya tara. Sarki uban sarakan Kwara kyauta gare shi baya rowa. Sarki uban sarakan Kwara to Alhaji ni ina san barka. Allah ya kara jan kwananka. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. Garkuwar matasan Ilori kai din baka da tamka kaje maza. Amanar mai garin masu gari Allah ya ja da ranka. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. Kai Naziru dan mutanen gobe na yi maka jinjina ta kaje maza. Naji ana yabon hali na kayarsa na maka waka kaje maza. Kuma jiran maza kaje maza. Mai kaurayen maza kaje maza. Sarki uban sarakai kaje maza. Mulkin kasa na takai kaje maza. Shi ya saka na ce yau sai na zo na yi Ilori kenan kaje maza. Na rera baitukan ka gaba na ka domin na nuna kauna kaje maza. Alkawari na ya cika gani gaba na kana tsugunna kaje maza. Alhaji ba ni kyautar kayan aiki na rera waka kaje maza. Sarki yi damarar tare dukkan farmakin da zai ishe ka. Garkuwar mutanen Kwara da kewaye uban mudin nan kaje maza. Alhaji Abubakar sarkin Hausawan Ilori din nan. Kai kana kulawa baya goya marayu mai tare farmakin mu wallahi bai gudun mu. A san da duk muka doso a guri na sai yana kiran mu kaje maza. Alhaji Abubakar dan baiwa gwanin mu ka zamo tsankuwa. Mai kin kaza na ce bisi wawa wallahi kaga mai mini komai jifa
ba haka ni ba zan ki faɗa ba